Sojoji da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce a shirye suke su tattauna da kungiyar raya tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka (ECOWAS). Sabon Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamizane ne ya bayyana haka ga manema labarai bayan tawagar malaman Najeriya ta ziyarci jagoran masu juyin mulkin Nijar Abdurrahmani Tchiani a ranar Asabar a Yamai. Wannan karo na farko da sojojin suka nuna alamar yin sulhu tun bayan da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ranar 26 ga watan Yuli. A lokacin da 'yan jarida suka tambayi Firaministan kasar kan ko sojoji sun shirya yin sulhu, ya ce tabbas wannan shine abin da jagoranmu ya gaya wa malaman, bai ce ba zai yi sulhu ba. Firaminista ya ce yana fatan nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa za su zo su soma tattaunawa da ECOWAS. Mun amince mu tattauna kuma shugaban kasar mu ya yarda a yi sulhu. Yanzu za su koma gida su shaida wa shugaban Najeriya abin da gaya musu. Muna fata nan da kwanaki masu zuwa su ECOWAS za su zo nan kan da mu kan yadda za a cire mana takunkumi, in ji shi. Prime Minister Lamine ya bayyana takunkumin da ECOWAS suka sanya wa kasar, waɗanda ya ce sun jefa su cikin mawuyacin hali, a matsayin rashin adalci. Ya kara da cewa takunkuman sun saba dokokin kungiyar ta ECOWAS, sai dai ya ce ba za su amince a gindaya musu wani sharaɗi kafin a cire takunkumin ba. Sojojin sun nemi afuwa kan kin saurari tawagar tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wadda ta soma zuwa Yamai don yin sulhu. Shugaban tawagar malaman Sheikh Abdullahi Balalau ya shaidawa manema labarai cewa sun je Nijar ne don a yi sulhu. Ya ce sun gaya wa jagoran masu juyin mulki muhimmancin tattaunawa game da rikici na siyasa. Balalau ya ce kafin ya tafi Nijar sun je wurin shugaban kasar Najeriya, wadda kuma shine shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, inda suka gaya masa cewa bai dace a yi amfani da karfin soji kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ba. Ya ce sun samu nasara a ziyarar da suka kai wa sojojin, amma ya ce ba su gana da hambararren shugaban kasar Muhammad Bazoum ba, domin haka baya cikin abubuwan da ziyarar tasu ta kunsa. Dangantakar Najeriya da Nijar abu ne bayyananne, kowa ya san matsayin Najeriya da Nijar, musamman abin da ya shafi harkar diplomasiya, da abin da ya shafi harkar ta siyasa, kasuwanci, da abin da ya shafi harkoki na soji. Da hakika wannan abubuwa ya zo wa Najeriya da Nijar kusan abu ne wanda za a ce dukansu biyu suna tsaka mai wuya, amma tunda ana amfani da maganan kungiya ne na kasashen Afirka ko na yammacin Afirka, to Najeriya bayan da za ta yi illa dole ta yi harshen damo, ta yi amfani da dama na kira da diplomasiya da sasanci domin a magance wannan al'amari, kada a yi amfani da karfin soji. Na biyu, dole ta yi amfani da harshenta wajen kokarin ilmantarwa da fahimtarwa da sauran waɗannan ƙasashe cewa yin amfani da ƙarfin soja na ganin ba shi ne abin da ake bukata a wannan gabar ba. Idan muka dubi abin da yake faruwa musamman a yammacin Afirka, inda yanzu haka ƙasashe guda 4 suna fama da mulkin soja, ga kuma yau Nijar ta zama ƙasa ta 5. Idan aka ce za a amfani da karfin soja don cimma muradun siyasa, to ba Afirka za ta shiga wata irin tsaka mai wuya. Duba da yanayin da su sauran shugabannin kasashen duniya, musamman wanda suke da fada a ji akan harkoki na kasashen Afirka, mun kai la'akari da irin bukatunsu da muradunsu, ya Allah bayyanannu ko boyayyu, to za mu ga cewa a gaskiya sun ci karo da manufofi da kuma muradun su kansu kasashenmu na Afirka. Idan ka duba abin da ya shafi harka ta Rasha, Faransa da ita kanta Amerika, har ta ma da Ingila, kasashe ne wanda watakila suka yi mulkin mulukiya, kowanne da irin nasa tarbiyya, da irin nasa siyasa, da irin nasa manufofi akan kasashen da ya mulka. Saboda haka wani abu ne wanda ya zamanto kamar jan aiki wa wayannan kasashe, musamman na yammacin Afirka, wanda suke da bambance-bambancen manufofi da kuma al'ada da kuma shugabancin da aka dora su aka yi. Watakila wayannan kasashe suna da abubuwa nasu wanda sun sha bamban da juna. Da muka dawo kan maganar tilas sai an yi amfani da karfin soja,
to a cikin kasashe wanne kasa ce za ta iya daukar nauyin wannan abubuwa na maganan makamai da maganan kudin da za a yi amfani da shi wajen cimma wannan muradu. Hakika ko a halin da ake ciki a yanzu kusan kashi 75 na abubuwan da yake gudana ta harkar kudi, Najeriya ita ce take daukar nauyi saboda sauran kasashen ba sa iya ba da wannan gudunmawa da ake dora musu. Idan kuma kasashen turai ne kamar su Amerika da Rasha da sauransu da suke alkawarin da su taimaka, to idan sun taimaka aka cimma wannan yaƙi, to shin Nijar da wa za ta yi fishe? Saboda haka shi kansa Bola Ahmad Tinubu yana tsaka mai wuya idan aka yi la'akari da halin da ya samu kansa, da kuma kusan bai samu tsawon lokaci akan shugabanci ba, ga kuma nauyi na alkawura da yawa 'yan ƙasarsa, ga hidimomi irin na siyasar Najeriya, ga matsalar siyasar cikin gida, ga alkawarin siyasa, ga tsofi da sababbin matsaloli da sanadin mulki watakila aka haifar da su, da kuma yadda ake tunanin wannan hanyoyi za a bi don a magance su. Saboda haka ne ina ganin abin da Najeriya kamata ta yi dole ta zama mai harshen damo, ta ba da karfi wajen sasanci da maganan abin da ya shafi diplomasiya da kuma dukkan wasu matakai da ganin cewa batun yaƙi bai kasance a tsakanin wayannan ƙasashe ba. Idan muka yi la'akari da abubuwan da yake faruwa, aka duba Nijar da Najeriya kusan kasashe a al'ummarsu wajen guda miliyan 27 al'ummar Nijar ne. Idan ka dawo jihohi guda 7 kusan za ka samu mutane fiye da miliyan 40 zuwa 50 wanda suke zaune, wanda suka yi iyaka da wannan ƙasa ta Nijar. To alal hakika muna gudun madakin gobara ya saukan wa'annan jihohi, wanda duk inda ka samu maganan yaƙi to akwai maganan barazana a ciki, akwai maganan asarar dukiya, akwai maganan asarar rayuka, sannan akwai maganan asarar daraja da mutunci a tsakanin al'umma, wanda na iya zama wani matsala wa ita kanta Afirka bayan mutum Afirka ba. Muna fata shugabannin wayannan kungiyoyi da su yi amfani da damar da ta kowace dama don ganin cewa an magance wannan matsala. Kuma kira ga shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya dawo ya fuskanci matsalolinsa na siyasa da shugabanci a Najeriya. Muka la'akari da alkawuran da ya yi na maganar tabbatar da tsaro, da maganar tabbatar da tattalin arziki mai inganci, da maganar farfaduwa da darajar naira, da abin da ya shafi magance tsadan rayuwa da hawan farashi, da maganar janye tallafi da yi na man fetur, da abin da ya shafi harkokin kasuwanci, da abin da ya shafi masana'antu, da abubuwa da dama wanda yi wa 'yan Najeriya alkawari. To mutukar ya ba da karfi a maganan hidimar Nijar da sauran kasashen Afirka da suke mulki a karkashin soja, to wannan abu na iya cinye masa lokaci, ya zama to bai samu lokacin da zai dawo ya fuskanci matsalolin da aka zaɓe su domin sa a matsayinsa na shugaban Najeriya ba. Kazalika a matsayinsa na shugaba ya kamata yi kyakkyawan bincike ya ga karbuwar gwamnatinsa a wajen al'umma, karbuwar tsare-tsare da aiwatar da tsare-tsaren da aka yi wa mutane alkawari, sannan ya bincika ya ga shin gamsuwa talakawan Najeriya sun gamsu da tsare-tsarensa da yadda ake aiwatar da abubuwan, domin har yanzu akwai koke suna ganin cewa wayannan manufofi da alkawari da aka yi har yanzu kusan ba su gani a ƙasa ba. Da muka dawo abubuwa da suka shafi harkoki na mulki, to akwai abubuwa da dama wanda ake ganin cewa sai ya yi amfani da lokacinsa da kuma samun ƙwararru wanda su dafa masa wajen cimma wannan nasara. Idan muka ɗauko na ɗan da ya yi kwanan nan, wanda ana ganin cewa a cikin ministoci 48 da ya ba su mulki, ana ganin cewa kusan 41 suna da kalubale a gabansu na maganar cin hanci da rashawa. A cikin gwamnoni 11 ana ganin guda 9 a ciki suna da kalubale na cin hanci da rashawa. To idan irin wannan abubuwa da ake magana za a yi tanadin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin ummul qaba'isin na durƙushewar tattalin arzikin Najeriya, da kuma an sake zuba wa'annan mutane a ciki, to ina ganin biri bai kashi ba.
da muka dawo hidimomi na al'umma a yanzu har an fara gina abin da ake cewa 2027 a cikin siyasar cikin gida. To sannan ga maganan kotu, ga maganan kalubale na siyasa da tattalin arziki da yake addabar gwamnatinsa. Saboda haka ina gani yana da abubuwan yi da zai mai da hankali fiye da maganan abin da ya shafi harkoki na shugabancin wannan ƙasa a ƙasashe 16 da aka ɗora shi. Idan muka dawo kuma har yanzu yana da kyau ya sake kyakkyawan tanade da tsari, domin yanzu an ci wata 2 ko 3 kusan al'ummar ƙasa har yanzu suna jin wannan tsare-tsare ne a takarda kuma da alkawari, sannan har yanzu ba a matsa an je wani guri na ganin cewa an cimma nasara a abubuwan tsare-tsaren da aka tanada domin al'ummar ƙasa ba. Kuma mulki da gwamnati duk inda aka samu wata 24 to anan ne mutane suke ganin za su iya fahimta wacce irin gwamnati ne, wani irin tanadi ta yi wa al'ummarta, wani irin walwala al'ummarta za su samu, wani irin roman demokaradiyya za su samu. Saboda haka an cinye wata 3 ɗan saura wata 20. Saboda haka yana da kyau a cikin wannan watanni kafin a fara zubin sabuwar siyasa ta 2027 ya zamanto cewa ya yi amfani da wannan dama ya nuna ma 'yan umar Najeriya cewa ba su yi zaben tumun dare ba, kuma ya tabbatar da masu cewa ya san abin da ya shafi harkar ƙasa da matsalolin ƙasa da kuma halin da al'ummarsa suke ciki. Kusan kullum yakan ba da haƙuri idan ya zo jawabi, to amma ya sani cewa al'ummar ƙasa wanda yake jin yunwa yana bukatar abinci ne kaɗan a haɗa masa da haƙuri. Kazalika in kana jin kishin ruwa ba da haƙuri ba zai kai ba, tilasta an ɗan baka ruwa wanda za ka ɗan tallafa wa zuciyarka kafin ka samu sanyin zuciya kuma a ci gaba da ɗora haƙuri. Saboda haka yana da kyau ya sake zama, ya sake bita, ya sake bin abubuwa na alƙawuran da yawa al'ummar Najeriya da matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki a yau, sannan da tunanin ya za a magance su, ba iya a maganar a Abuja ta tsaya a iya Abuja ba, a'a wani hanyoyi ya kamata ya bi ya zamanto cewa gwamnatinsa ta zama gwamnatin talaka, kuma talaka na alfahari da gwamnatin da abin da ya zaɓa.